domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Asali na kashi na 3. Bismillahirrahmanirrahim. Gaishe da Umman ta yi cikin jin kunyar rashin gaishe ta tun farko. Sadiya, Humaira bata dawo gida ba. Na zata ma ko kuna tare ne bata faɗa miki za ta je wani wuri ba. Subhanallah, wala tun da muka raba a makaranta ita ce ma ta fara fita saboda ni yayana ne ya je ɗauka na. A nan muka raba akan za mu riƙa ziyartar juna. Yanzu Sadiya, ko za ki raka mu gidajen ƙawayen ku ne, ko za mu ganta a can? Shiru Sadiya ta daga bisani ta ce to bara na faɗa wa mama na sai na zo mu tafi. Da to kawai Umma ta amsa, bata wani daɗe ba ta fito, duk da bata tunanin za su sami Humaira a gidajen ƙawayensu, saboda ba ma wani magana take yi da mutane ba, amma ba za ta yi wa Umman gardama ba. Hakan ne yasa suka fara nufar duk inda ƙawar da ta san suna ɗan gaisawa. Har karfe 8 da dare duk inda suka je amsar ɗaya ce bata zo ba. Kallon Sadiya kawai Umma ta yi cikin muryar ta mai fitar da aman kuka ta ce, ki tafi gida, za mu nemo ki. Cike da tausayin su ta musu sallama tare da fatan bayyanar ta. Anan Umma ta samu wuri ta zauna, kuka kawai take. Fadila na ganin haka ita ma ta fara kuka, sai aka rasa mai rarrashi. Kowa ya wuce kallon su yake. Wani bawan Allah da ya zo har ya wuce ya dawo, sallama ya musu suka amsa, amma ba su amsa ba. Shi ma bai yi tunanin za su amsa ba, lura da halin da suke ciki. Baiwa Allah, bai kamata ki zo nan hanya a irin wannan lokacin kina kuka ba. Komai yayi zafi, maganin shi Allah. Ki daure ku tafi gida, za ki fi samun sauki. Kallon shi Umma ta yi da idonta da suka yi ruɗu-ruɗu saboda kuka. Cikin sarƙewar murya ta ce, bawan Allah, shin laifi ne idan ka tsiratar da wanda baya da alhaki? Me ta musu da za su ƙi barin ta huta? Ita bata san komai ba, ta tashi cikin kunci, bayan kuma tana da gata. Shin hakan bai ishe su ba har sai sun halakar min da ita? Shi dai kallonta kawai yake yi, don san bai fahimci inda maganar ta sa gaba ba. Ki yi haƙuri Hajiya, komai yayi farko zai yi ƙarshe, kuma babu wanda ya isa ya iya cutar da kai sai da izinin Allah. Kin ga wannan yarinya ce, dan Allah ki kama ta ku tafi gida ku huta. Hannu ya sa aljihu ya duba, ya ɗauko 2000 ya miƙa. 2000 ya yi saura ya basu. Fadila ya baiwa ya ce su yi haƙuri. Murmushi Umma ta yi wanda ya fi kuka ciwo. Ta ce, bawan Allah, mu ba bara muke ba, mun fito neman. Saurin tarar numfashin ta yi da faɗin, ni ba na san kuɗin ba mabarata ba ne, kawai dai na baiwa ƙanwata ne. Kin amsa? Fadila ta yi. Shafa kanta ya ce, ki amsa kin ji? Dagowa ta yi da niyyar kallon Umma. Gani ta yi har ta yi nisa, da sauri ita ma ta yi bayan ta. Girgiza kai yayi. Sun matuƙar ba shi tausayi, daga ganin su kasan suna fama da rashi ga kuma damuwar da ke tare da su. Umaira bata farka ba sai da garin Allah ya waye. Dishi ta fara buɗe ido. Akan makeken garin da take kwance, idon ta ya sauka. Da sauri ta rufe saboda sun yi mata nauyi. Ɗaya bayan ɗaya abin da ya faru ya dawo mata. Wani irin zabura ta yi, ta duro a kan gado. Dube ta fara inda za ta ga ƙofar fita. Aikuwa ta ci sa'a, ƙofar a buɗe yake. Da sauri ta nufi fita, sai ga ta cikin wani haɗaɗɗen falo. Ita sam bata ma kula da akwai mutum zaune ba. Direct ƙofa ta nufa, sai dai duk ƙoƙarinta na son buɗe ƙofar ta gaza. Ina zaki je? Ta jiyo maganar shi cikin kakkauran murya ya faɗa. A tsorace ta juyo, sai dai ko alamar shi ne ya yi maganar babu, domin kuwa dannar wayar shi yake. Hankali kwance wani kuka ta ji ya zo mata, tunawa da yanzu ta san ciwon Ummanta zai iya tashi akan ɓatan da ta yi. Fadila da ba wani wayo ne da ita ba. Ita ba wa ma zai kula mata da ita? Ai bata yi aune ba. Sai gata ta zube a gaban shi cikin tsananin kuka, take roƙon shi akan ya bar ta koma gida. Ita duk tunaninta a garin su take. Ganinta ta yi ko kallonta bai yi bane ya saka ta ƙara sautin kukanta. Iyafis ya ciro ya toshe kunnuwansa da shi, alamun baya son ya ji kukan. Fiskewa ta yi da mamakinta. Ya ɗago yana kallonta. Ita ma a tunaninta cewa zai yi ta tafi, amma sai ta ji ya ce, kin yi sallah? Ba wai ta manta da sallar ba ne, kawai dai tashin hankalinta ne bai bata tunanin yi ba. Idan na je gida zan yi, ta bashi amsa a takaice.
idan kuma kika mutu kafin ki je gidan fa. Tana jin haka ta sake fashewa da kuka. Don Allah kada ku kashe ni, wallahi umma na za ta shiga cikin wani hali, dama ba ta da lafiya. Me ke damunta? Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Hawan jini ne da ita, kuma wallahi ba ta da mai kula da ita daga ni sai ita kaɗai nake da, sai ƙanwata. Wallahi idan ta mutu ba zan taɓa yafe maka ba. Dan da na ya ci gaba da yi zuwa can ya nuna mata gaban wayar shi ya ce, ita ce wannan? Da sauri ta ce, Fadila, dama ka san ta ne? Cike da basira ya ce, tunda na san Humaira, me zai hana na san Fadila? Ai sai tsoro ya sake kama ta, bata sake cewa komai ba, ta nufi ɗakin da ta fito. Toilet ta shiga, sai dai ta kasa amfani da shi domin ko komai irin na masu kuɗi ne, shi yasa bata iya ba. Da ƙyar ta samu ta buɗe famfon, alwala kawai ta yi. Ta fito zaune ta yi a bakin gadon, ta rasa wani lokaci ne yanzu. Ita dai ta san a lokacin 3 ta baro makaranta, gashi dai yanzu ba dare ba ne. To safiya ne kenan. Zuciyarta ba ta amsa. Tashi ta yi ta fara ramakon duka sallolinta. Ta daɗe tana addu'a akan Allah ya tsare mata mahaifiyarta ya kuma kubutar da ita daga sharrin wannan mutumin. Turo kofa aka yi aka shigo. Dago kanta ta yi tana kallon mai shigowa. Wata dattijuwar mata ta gani, za ta kai kimanin shekaru 70 a duniya, sai dai a yanayinta ba za ka kira ta makusanciyar gidan ba, duk da kuwa ba wai ta yi wani mummunan shiga ba ne, sai dai ba ta da haiba irin na masu kuɗi. Murmushi ɗauke a fuskar ta ce, sannu, ashe kin tashi? Samun kanta ta yi da gaida matar, cike da kulawa ta amsa tare da tambayar ta me za ta ci. Ita mamakin abun yake ba ta, dama idan aka sato mutum haka ake masa? Bata ce komai ba. Zuwa can ta ce, Hajiya don Allah ki ce wa ɗanki ya mayar da ni gidanmu. Wallahi umma na a kowane lokaci ciwon ta zai iya tashi, kuma ni ke kula da ita. Ba ku da dangi ne? Matar ta tambaye ta. Muna da su, ta ba ta amsa. Murmushi matar ta yi ta ce, to kin ga ai za su kula da ita. Ta girgiza kai ta yi haɗe da fashewa da kuka. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi babu mai kula da ita sai ni. Yanzu dai ki fito ki ci abinci. Ko ba ki jin yunwa? Ni ba zan iya cin abinci ba. Na tabbatar yanzu umma na da ƙanwata ba su ci komai ba. Ta ya ni zan ci? Wallahi sai dai ku kashe ni da yunwa. Ni ba zan ci abinci ba. Kyale ta ta yi ta fita. Zuwa can sai ga bawan Allah nan da har yanzu bata san sunansa ba ya shigo. Ba tare da ya kalle ta ba ya ajiye mata filet na abinci. Wuri ya samu ya yi zaman shi, ko kallon abincin ba ta yi ba. Ta ci gaba da kukanta. Shi yarinyar mamaki take bashi. Wato ita ma ta iya jin kai ashe. Wayar ya sauko ƙasa a gabanta ya zauna. Janyo filet ɗin abincin ya fara bata a baki. In amsa ta yi, wani irin kallo ya mata. Babu shi ta buɗe baki. Haka ya ci gaba da bata sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya ɗauki filet ɗin ya fita da shi. Ita dai yanzu ta daina tsoro, mamaki abin yake bata. Ikon Allah ne kawai ya kai umma gida. Tafiya take amma ba ta kallon gabanta. Suna shiga kuwa babu kowa alamar umman Faruk. Ita ma ta shiga ciki. Ta isa cikin ɗakin ta kwanciya ta yi akan katifa. Ta yi wa Fadila nuni da ta bata maganinta. Ba ta yi ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Ita dai Fadila shiru ta yi kawai, ba ta ce komai ba. Suna a haka sai ga maman Faruk kamar wacce aka jefo. Har wani haki take, tunda ta ga umma cikin bargo ta san ciwon ta ne zai tashi. Ƙasa ta yi da muryarta kamar mai jin tausayin su ta fara magana. Ayya Fadila, ba ku gane ɗakin saurayin da Humairan ta je ba ne? Wani irin kallo Fadila ta mata, duk da ba ta da wayo, amma ta fahimci ba alkhairi ba ne ya kawo ta ɗakin. Anti, don Allah idan kin gama abin da kike za ki iya tafiya. Kin ga umma ba ta da lafiya, to ba ta son surutu. Ba ya ce miki yayi Humaira ɗakin saurayi ta tafi? To idan ma can ta je, ai alhaki na kan abban mu ko? Lallai, wato ke ma kin fara haddace maganar da uwarku take gaya wa mijina. Dan ba zan ce ubanku ba, bai ji bai gani ba, an ba mishi ku. Cikin rashin damuwa da maganar ta Farida ta ce, to mu muka ce miki shine ubanmu? Ai yanzu na san idan umma ta ji sauki za ta gaya mana abban mu na gaskiya, wanda zai so mu yasa a nemo mana yaya Humaira. Wa ma ya sani ko ku ne kuka sace ta? Ka sake Furaira ta yi. Wato da ganin Fadila za ta yi fi Humaira rashin kunya, domin kuwa idan
ita ce babu abin da za ta ce sai dai ta yi kuka. Barin ɗakin ta yi tana ƙara ya da musu magana duk abin da suke umma tana jin su, amma ba ta da ƙarfin tsawatarwa da Fadila. Ita kaɗai ta san halin da take ciki. Haka ta kwanta cikin tsananin ciwo kafin wayewar gari ko jiki ya yi tsanani, gashi ko magana ba ta iyawa. Haka Humaira ta wuni a ɗaki, babu abin da ke tayar da ita sai sallah. Abincin rana ma da matar ta kawo mata ko kallon inda ta ajiye ba ta yi ba, duk da tunaninta ma ummanta na kan ummanta. Karfe 8 na dare ya shigo gidan, ga alama cikin maye yake. Tana zaune akan dadduma ta ji kamar an jefo mutum. Tashi ta yi a firgice, ganin shi cikin wani hali ya saka ta juyawa inda yake. Da sauri ta ja baya sakamakon amai da yake mai ɗan banzan wari. Toshe hancinta ta yi har sai da ya gama. Allah sarki, tausayi ya bata. A ce mutum mai arziki ne da ilimi cikin halin maye, don ko ba a faɗa mata ba ta san shi ɗin mai ilimi ne. Ko da yake an ce haka masu kuɗin nan suke, daga bin mata sai shaye-shaye. Gabanta ne ta ji ya faɗi. To idan shi ma wannan yana bin matan fa ya za ta yi? Allah ya kubutar da ni. Abinda ta faɗa kenan. Haka ta kama shi da ƙyar tana nishi, ta ɗan matsar da shi daga aman. Toilet ta shiga ta ɗauko mofa, sai da ta yi mofin ɗin wurin ta sannan ta buɗe wardrobe ɗin da ta gani a ɗakin. Sakin baki ta yi tana kallon kayan da ke ciki. Kayan mata ne kala-kala, kuma duk wanda ta gani daidai da ita ne. Rufewa ta yi ta buɗe wani site ɗin, a nan kuwa underwears ne. Da sauri ta rufe ta koma ga ɗaya bedsheet ne ta gani. Hakan ya saka ta ɗaukar ɗaya ta shimfiɗa a ƙasa. Ta ɗauko filo ta ajiye, so take ta ɗora shi a kan shimfiɗa, amma ta kasa. Duk abin da take yana jin ta kuma yana ganin ta, amma san bai da ƙarfin da zai ji da kansa. Da ƙyar ta samu ta kai shi kan shimfiɗar da ta yi masa. A wahalce ta zauna tana mai da numfashin gajiya. Zaune ta yi ta saka shi a gaba, ta yi takumi. Tunanin da take, shin wannan ita ce rayuwar masu kuɗin? Idan dai ko haka ne, ta fi son rayuwarta na rashi tare da kiyaye dokokin Allah. A ce giyar da za ka ce idan mutum ya sha sai ya yi kwana 40 ba a karɓi ibadar shi ba, amma su ita suka maida ruwan sutur da halin masu kuɗi. A take ta ji tsanar halin shi ya zo mata. Kasa kwantawa ta yi, gani take kamar da ta kwanta zai iya yi mata wani abu. Gashi ba ta san ɗakin matar nan ba. Kowa ya sani ma ba a gidan take kwana ba, ko kuma duk halinsu ɗaya. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya sace ta. Tunda aka fara kiran sallar farko ta tashi, wannan karin da ƙarfin shi ya tashi. Zaune yayi yana kallon ta. Bacci take, amma da gani ka san bacci ba baccin daɗi ba ne. Tausayinta ya ji da kuma kunyar abin da ya yi. Toilet ya wuce, sai da ya yi wanka sannan ya ɗora alwala. Raka'atul fajr ya fara yi, sannan ya gabatar da sallah. Ya daɗe a zaune yana roƙon Allah tare da tuba. Kuka kawai yake, ya so ya tashe da ta sallah, amma kunyar ta yake ji. First time kenan da ya ji kunyar wani ya gan shi a maye. Karfe 7 ta farka da addu'a ɗauke a bakinta. Ganin da ta yi ɗakin da haske, alamar gari ya yi daɗe da wayewa kenan, ya saka ta tsaki. Na biye wa wancan mashayin, gashi na rasa jami'in sallah. Wa ya sani ma ko baya sallah? Ita har ga Allah bata san yana cikin ɗakin ba. Bayi ta shiga ta ɗoro alwala, sannan ta fito. Har ta shimfiɗa sallah ta ji ya ce, ƙazama ki fara yin wanka tukunna. Dan ja da baya ta yi, don ta ji tsoro, sai kuma ta turo baki ba tare da ta ce da shi komai ba. Ta fara sallah, yana kallon ta har ta idar ta yi addu'o'inta, ta koma kan gadon za ta kwanta. Ke a gidanku idan an tashi ba a gaida manya ne? Kamar za ta yi kuka ta ce, ni dai don Allah ka kyale ni, kada ka sa laifinka ya shafe ni. Ina gudun na yi magana da kai, ni ma Allah ya ƙi amsar ibadata. Sai kuma ta juyo ta ce, in faɗa maka abin da umma na take yawan faɗa min kullum. Kai kawai ya ɗaga mata, saboda ba zai iya magana ba a yanzu. Yauwa cewa take, Humaira, a koda yaushe ki guji zama da mazinaci da mashayi. Idan kina tare da mashayi, kullum burin shi ya za a yi ke ma ki zama kamar shi. Shi kuwa mazinaci zai riƙa kwaɗaitar da ke daɗinta
a alhalin babu komai a cikin waɗannan abubuwan bayan zub da mutunci, nisantar Ubangiji da kuma jefa ka cikin fushin Ubangiji. To amma kai me yasa kake shan giya? Ta tambaye shi kai tsaye. Ni ma ban sani ba, ya ba ta amsa a tare da barin ɗakin. Mera baki ta yi alamar ko a jikinta, da ƙarshe ta shiga bayi domin ta yi wanka. Ko da ta fito wanka da kayan da suke jikinta ta ne kallon ta yi alamar ƙyanƙyami yana wani yamutsa fuska. Gunagunai ta fara ciki take faɗin yanzu ba don Allah ya sa ta sake kayanta ba da tun a toilet ba da haka zai kalle ta. Tsaki ta yi wanda bata san ya fito fili ba, sai dai ta ji rankwashi a kanta. Da sauri ta dafa kan. Zan miki last warning na ƙarshe da zaki min tsaki wawuya kawai, kuma ki maza ki sauya kayan nan na jikinki. Ke baki ji har tsami suke ba? Cikin jin haushin maganar shi tace duk warin su ya kai na aman da kai ne? Sai kuma ta yi shiru. Ki ƙarasa mana, naga alamun baki da kunya. Sam ai kuwa zan gyara ki ne, ki same ni a falo idan kin shirya. Daga haka ya fita a ɗakin. To masu sauraro, ba mu dakata a nan, sai in ce da kuma kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta a mana subscribe, a yi like.